na subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun ƙayatattun shirye-shirye. Magani kada mi sakaci corona nan sai mun jure da bin matakai kada mi sakaci da lafiyar mu. Rigakafi ya fi magani kada mi sakaci corona nan sai mun jure da duk matakai kada mi sakaci da lafiyar mu. Rigakafi ya fi magani dan kar mu sake corona nan sai mun jure zaman gida tun da fita waje bai fi lafiya. Rigakafi ya fi magani kada mi sakaci corona nan. Heritage Bank ke tunatar da mu kare kai da bin matakai. Kar mi sake har yau COVID-19 nan tana yaduwa duniya a kasashen magani na ta babu sai rigakafi dai kenan mafita mu bi shawarwarin masana kenan tsafta makula kwarai sa'annan yawan wanke hannuwan nan mu guje cakuduwa da juna taro bai zama fa'ida. Sọ fún jòkó àìsàn kòrónà yóò gbógun àìsàn tí ń lọ káàkiri àgbáyé ni bẹ́ẹ̀ fẹ́ jó kan wà ẹja tẹ́tí rẹ̀ o ká tẹ̀lé òfin ìjọba ẹja máa fọwọ́ wa ní gbogbo ìgbà tá a bá jókòó ká fúnra wa láyè ká mọ́ báwọn dúró síbi tẹ́rọ ti péjọ ìmọ̀ràn mi rẹ̀ o ẹja ń gbé wọn. Igbo bigbo gekwanụ ntị Igbo bigbo ana m asị unu gekwanụ ntị mgbochi ọya kakwa ọgwụgwọ ya ya mere ndị Heritage Bank na-eme ya bụ nkwa iji echetara anyị na korona bụkwa eziokwu dobe iwu niile e nyere anyị maka ndụ anyị were mmiri na ncha na-akwụ aka anọkwana ebe ndị mmadụ dị ọtụtụ ọya korona enweghịkwa ọgwụgwụ onye ọbụla gbaa be ya maka igbochi ọya ka ọgwụgwọ ya. Rigakafi ya fi magani kada mi sakaci corona nan. Heritage Bank ke tunatar da mu kare kai da bin matakai. Stay safe, my people. Coronavirus is real. Stay home, my people. Life is so precious. I don't want you to die. Stay away from crowd. Sanitize your hands. Let's make our country proud. Prevention is better than cure. Stay home and stay safe alive. It's a matter of that this will be alright. Sai mun jure zaman gida don fita waje bai fi lafiya ba. Sannan ko zama cikin mutane cinkoso bai yi fa'ida ba kuma kar mu ci kar mu sha a doka in har ba mu wanke hannuwa ba mutum kar yayi gardama in yayi haka bai bi ka'ida ba idan kuma ka ki ka'ida ba ka ki ka kalli kuskure ba domin kuwa ta bi duniya korona ba afuwa take ba. Please, let's respect the authorities and abide by all laws. Stay home and stay safe. Remember to wash your hands always and be neat. This message is sponsored by Heritage Bank to create awareness on the spread of COVID-19. Ina kuke ma'abota kallon fina-finai da waƙoƙin Hausa kai har ma da waƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yau ga dama ta samu domin samun wannan manhaja ta Basarakiya TV. Sai ku shiga cikin Play Store na hannun wayoyinku ta Android sai ku rubuta Basarakiya TV. Nan take za ku ga Basarakiya application sai ka kamta installing a nan ne inda zaka sauke manhaja ta Basarakiya TV. Kana shiga cikin Basarakiya TV application a nan ne zaka ga waƙoƙi kamar haka. Fina-finan Hausa, waƙoƙin Hausa, waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shirin barkwanci, kai mu da sauran ƙayata-ƙayatan shirye-shirye masu ƙayatarwa duk a cikin Basarakiya TV. Kuma bugu da ƙari duk wannan za ku kalle shi ne a kyauta babu ko sisin ku. Basarakiya application ta ku